kama sadar ba abu ne mai sauki ba, saboda gwani ne wajen cancanta fuska. Inspector Vijay Prakash! Idan kuka tayar da hargitsi a gurin na tabbata ba zai zo ba. Wallahi yalla bai ya zo, dan ya gyara hidin fa, ko kadan bayar tsoron mutuwa. Idan kana da faffaɗar zuciya, ɗan abu kaɗan za ka yi sai ka ga ya zama babba. Wai wannan wani irin ɗan azababiya ne ne? Babu kayan yin sanda a jikinka, ta yaya ne zan yarda cewa kai ɗan sanda ne? Wai kai me haka? Amma fa gaskiya ka yi min. Ba magiya. Kina suna ko ba kya so? Ba na son ka. Ina mugun son ka. Ba zan iya auren ki ba. Za ka yi ko ba za ka yi ba? Zan yi labai. Ta yaya ne mai cikakken hankali zai yarda cewa wannan fayil ɗin ya ɓata? Ina da tabbacin cewa da akwai abin da yake tafiya a nan gurin ba daidai ba. Da akwai kullalle da ake shirin kullawa a nan gurin kuma da ɗan nan gurin. Wallahi labai, wai fayil ne ya bata kuma aka ce kai ka tace. Ku bani kaɗan daga labarinsa. Shi ne jami'in da ya fi kowanne jami'i basira a cikin ma'aikatan. Tun a filin atisaye shi ne yake zama zakara. Dukkanin aikin da aka sa shi, to yana yin komai domin ya yi nasara. Ni fa gaba ɗaya ban yarda da wannan abin ba. Kullum cewa kike da ni zai dawo gashi tun ina dan karami har na girma. Waɗana masa turku. Ba zai yi aiki ba. Da makami! Da makami! Sabon kamta na musamman da zai fito a ranar wannan laraba mai zuwa. Da makami zai fito muku a ranar wannan laraba mai zuwa. Da yawan mutane suna ɗauka cewa Darabi uban daban ƙarƙashin ƙasa ne kawai, amma ba haka ba. Shi ne ma'aikatar da kansa. Jarumi Sunil Shetty ne ya zo muku a wani salo na musamman. Ga masoyansa waɗanda suka daɗe suna kewar fina-finansa, to ga sabon kafcensa na fitowa. Lokacin da na daɗe ina jiran zuwansa. Tsohuwar kura! Sabon kafce daga kamfanin Sultan masuburbuda. Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin. Madugu da ya ƙuzzura mu. Madugu. Madugu. To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna. Madugu! Ni ne sarkin area nan gaba da. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa. Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaran Madugu. Iya maza kadai nake bukata. Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana. Dai haka. Ku fa jami'an tsaro ne. Yayi fada da hukuma, yayi fada da gwamnati. Amma duk yayi fada da duk wani mai fada a ji. Duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa? Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci. Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara,
ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙi. Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes da Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah. Allahumma salli ala kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sama. Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta lalle sai na shafe labarinsa. Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP bindiga? Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Kun san wane ne shi din? Tsagera! Ya tarwatsa mun harkalloli na, ya dakatar mun da walwalata, ya ƙara mun da dukkanin nutsuwata, ya raba ni da babata, ya ƙwace mun budurwata. Me zai sa riƙyale shi? Aditi! Kai! Komai zan iya aikatawa. Kai dukkanin abin da za ka iya, koma menene kai? Kasuwancinsa a Dubai, kamfaninsa na Delhi, ku tattaro komai ku tarwatsa shi. Daga yau ba mutunci. Tsagera! Daga kafa ya kare. Tsagera! Sabon kamci daga kamfanin Sultan masuburbuda! Tsagera yana nan fitowa a sati mai zuwa.